أنا بغاية القسوة أنا براحة. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. يا ربنا فصل وسلم على حبيبك النبي محمد رسول الله. يا إلهنا فصل وسلم على نبي الذي لا شريك له في مقاماته محمد رسول الله. يا ذا الجلال والإكرام فصل وسلم على رفيع الذي أرفعته بنفسك. يا ذا الجلال والإكرام فصل وسلم على عظيم الذي أعظمته بنفسك. يا كريم الكرماء فصل وسلم على عظيم الذي أعظمته بنفسك. يا ربنا يا إلهنا فدوم الصلاة والسلام على صاحب المقام المعلوم من تحت المقام والمقام مولانا محمد رسول الله. يا إلهنا فصل وسلم على أعلى الأعالي محمد رسول الله نبي الأواد كريم الكرماء شريف الشرفاء عظيم العظماء. يا ذا الجلال والإكرام فصل وسلم على نور الأنوار محمد رسول الله. يا ذا الجلال والإكرام فصل وسلم على دليل الشفاء شفيء الأمة نبي الأواد سيد المرسلين فخر الفاخرين قبلة الأنبياء والمرسلين حجة الأنبياء والعقلاء سيدنا محمد رسول الله أستاذ الأنبياء محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. يا إلهنا فصل وسلم على جامعة الأنبياء والمرسلين سيدنا مولانا محمد رسول الله من أجمع الكل محمد الذي فيه الكل كريم الكرماء من أعناه الله الكل كريم الكرماء ولا كريما عند الله إلا هو. يا إلهنا فصل وسلم على ماء الملك. يا إلهنا فصل وسلم على مالك عندك ولا لله ملك إلا على محمد رسول الله وملك الله في محمد رسول الله ويوم الدين تحت وسادة محمد رسول الله. يا إلهنا فصل وسلم على بابك الأكبر وهو سلطان العارفين سلطان الأنبياء أمير المرسلين سيدنا ومولانا محمد رسول الله. يا إلهنا فنسألك غماما من الصلاة وبحرا من الصلاة وسيلا من الصلاة على حبيبنا محمد. يا ذا الجلال والإكرام فصل وسلم عليه حتى لا يبقى من الصلاة شيء وارحم محمد رسول الله حتى لا يبقى من الرحمة شيء. يا ذا الجلال والإكرام زده زدا فأعطي إيماء. يا إلهنا من عليه منا. يا ذا الجلال والإكرام شوق محمدا شوقا. يا ذا الجلال والإكرام زد على ما زدت عليه. يا ذا الجلال والإكرام فصل وسلم على صاحب القرآن والتنزيل عدد آيات القرآن وحروفه فصل وسلم على رسول الله عدد الكل. يا إلهنا فصل وسلم على محمد عدد الكل فصل وسلم على رسولنا محمد عدد ما فتحته بنفسك. يا إلهنا فصل وسلم عليه عدد ما أغلقته بنفسك. يا ذا الجلال والإكرام فصل وسلم على نبي الرحمة والتوبة كريم الكرماء صاحب الجلالة الرفيعة ذي الجاه مخصوص بالخصائص الشتى محمد رسول الله. اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد حتى لا يبقى من الصلاة شيء وارحم محمدا حتى لا يبقى من الرحمة شيء. و انا روقون الله دنبن صلاتي ga annabin da annabawa suke durkushe gaban sa madayaci cikakke da kowa yake nema daga hannunsa mai girman da girma ya kasa fadar ya yake mai mutuncin da mai ilimi ya kasa duna ya yake mai karamcin da arifi ya gama lalibe ya kasa nin ya yake madayaci cikakke ne tare dukkan daraja tun kafin masani isan akwai daraja masani tun kafin sanin ya daidaitu masu na sanin masu ne masani. Annabi ne mai girma wanda girmansa yafi mai karatu ya buda ya gani madayanci ne ya cika duk abin da mai girma zai fada akan girman manzon Allah ya rage dayantacce ne da ba a kuri mamaleji wajen abin inda ikai cikakke ne da kowanne mai cika ya tsaya a bayan sa annabi ne da kowanne annabi kirma yake a gaban sa manzo ne da kowanne manzo nema yake ya samu shiga a gaban sa madayanci ne daya ta da kai Allah irarrashe shi shi kadai ne da tsatsi da kai Allah yake bashi ba dan tambaya ba cikakken annabi ne da ubangiji ke girmama shi ga ya girmama wanda ba ai wani ba madayanci ne da ya gagari kace ga kamar annabi babu
ya fi kowa irinsa kuma babu ya danna kowa kamar shi babu ya shafa kowa irinsa babu a sani ba kamar sa a da babu kamar sa a yanzu babu kamar sa gobe ba za a samu kamar sa ba mazajen jiya sun gara su fita kwarin kwatin manzon Allah a yau ne ma suke san manzon Allah na gobe jira suke su ga rasulullah wanne ne ya fi gaban ido ya fade shi a duk sabon annabawa wanda ya fada manzon Allah ne dai kowa abin da ya fada sai ce abin da fada yau in ya fito gobe ya canja abin da muka ce shi yau a gobe canjawa yake hanyar Allah ce wace ai ta nitsatsiya wanda duk mai neman karkaro akan hanya to kan ya bi yazo ya bisa turbar manzon Allah ita ce ayyaya tak mai girma wanda a duk masoyi idan ya samu manzon Allah to anan zai ƙara soyayya sai ya gama soyayyar kaf sai ya gama bai fara ba me yasa wata soyayya zaka fada ga wanda Allah ya zaman dirshin a cikin sa dan kauna kamar ya tattaro daraja tattaraja tattaraja awwalha wa akhirha tattaro daraja ma alimta wa ma lam ta'lam تترو دك درجة ما كانت وما لم تكن تترو دك درجة ما بقت وما فنت تترو دك درجة من الدنيا وما فيها تترو دك درجة ما أعدت في الآخرة وما زخرت في الجنة تترو دك درجة ما أعدتها الله يوم القيامة أراءك أن أبدو سيتابر فيلي تنجرني ستادن ما يسا ya cika ya cup Allahu Akbar ya dayin ta an kasa da biyan sa kar ubangiji daraja ne da la ilaha illallah la sharika lahu wa la sharika lillah kar Allah ne idan shi ɗaya ne tak dan kasa da buwaye sa bashi da kini waye zai kinin Allah waye kamar Allah waye ko tabbacin sa waye san shi daidai waye san yaya yake wannan cikar isar ce ira wa dan abdu ba ina nufin manzon Allah Allah bane a'a ina nufin ya cika da daraja da in ka isa waye kamar annabi tuna min dai in ka cika waye kamar annabi duk a duniya waye mai fatiha an banda rasulullah shi kare ya sa fatiha duk a duniya waye takwaran Allah an banda rasulullah dan baka ce ma Allahu ba zauna ar-rahman ba zaka ce ta akan annabi ba ar-rahim ba zaka ce ta akan annabi ba الملك بذلك تتأكى مزار الله با المؤمن بذلك تتأكى مزار الله با الرؤوف الكفور المؤني الجامع الجامع دائما كبير تسير الله ما يسا شيني سلاح انبا سلاح بيبي باشبي شيني ايا ما ايا جبا اسان ايا بني سيدنا محمد رسول الله وانا دي اسان الله ايني بايا سان الله ايا بني تنشي يا اسا سيدنا اسا شي محمد رسول الله يا ايا بس الله ايني akwai gwatankwacin sa babu a annabawa ba a suna suka hadu a kama ba yanzu ba da habibi kuma da gaban bancin a fili kaga annabin da Allah ya rantsa da shi sai nan ba shi annaba ba a rantsa da shi ba ina kuma ga zamanin sa mu kuma an rantsa da zamanin annabin mu an ga mana la amruka innahum la fi sakratihim ya mahul na rantsa da rayuwarka ya rasulullah rayuwarka ta burge ni wani annabi ne aka rantsa da rayuwarsa gan bambanci irin ga nasa kowane annabi zai ka nace taho in baka na mutu kai inna dai naka tirni mu mun baka mun baka mun baka iyar da kake so kowane annabi jira ike ranar tashi ta zo shi ko na mu fa dan bambanci take wala saufa yuudi ka rabbuka fatarada baka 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 sai ka ce ya isa wa akai wa haka kowane annabi tsoron kiyamar ike mu kana mu fa tan addu rake yauma la yuhzillahu an-nabiyya wal ladina amanu ma ahum nuruhum yas'a bayna adim wa an aibarihi tan addu ne sai shi ba zai kunyatu ba kowane annabin fa duke mallan su fa da rasu tashi kowane zake nafsi nafsi me yasa saboda tsoron wannan ranar bambancin ka dauko na manzon Allah tan addu ne yake a zahiri kowannen su a dinda yake waye bayyana shi zamanin zuwan su mu ba namu tun kafin su Allah yake batun sa tun kan su zo yake batun sa sun zo sun batun sa ya zo yayi batun su yayi batun kansa ya tafi har yau ana yayin su in banda rasulullahi waye bai sani ba wa ake batu yanzu ta wa ake yayin wa ake waye ba tana su waye kawo su waye ba bade su ya alƙiblar su take ya bautar su take ya aljini su
yake wallahi babu babu rasulullahi ba rasulullahi ba rasulullahi ba kajin bambancin namu da rasulullah babu wanda Allah yake hada kaunarsa da shi in ban da rasulullah dauko ayoyin nan guda uku qul in kuntum tuhibbuna laha fattabi'uni tsaya mun anan chat ina bin Allah yake sai da san rasulullah ina san Allah yake sai da san manzon Allah ina gafaran Allah sai da san manzon Allah in ba gafin ba kaunar nan ta da imana babu imani ah da imani da san annabi wane ne wa imani ne uba ma bawa so ne uba sannan imani ike da kamar ya tai ai la yu'minu ahadukum dan ku ba da imani bane hatta akuna ahabba ilayhi sai in ya fara kaunata sannan izma mai imani dan babu kaunar babu imanin sai ce to fattabi'uni yuhibbukumullah ku sani sannan Allah iso ku sai Allah ya so ku waya ga firin lakum zunubakum sai da san sannan Allah zai gafara a wallahu ghafurur rahim ashe Allah ne gafara mai jin kai ne eh da wanda sharadi in kuntum tuhibbuna muhammadar rasulullah inda kuna san Allah kuna san manzon Allah fallahu ghafurun summa rahimun wa illa fallahu me zaka ce fallahu me zaka ce me zaka ce kana sa mana shadidul iqab inna fadash rabbika la shadid amma na race nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim ta'ida tattabi'uni fayakun lak ghafurun rahimun sai ka so ni sanar mai gafara ne jin kai gare shi gare ka in ka bi Allah fa ta ya zaka bi Allah dan sallah ci a'a dan azumi a'a dan haji a'a dan karatu a'a da rere man yu'i ar-rasul kama annabi kawai wanda sai manzon Allah kai ne mai bi wa man tawalla wanda kuma iju ya baya fa to shi ba Allah wanda ba shi da Allah ba Allah ne yake cewa na barka ba sai ya baka da rasulullah sai ce wa ma arsalnaka alaihim hafiza bal tura ka baka kare shi saboda me saboda ya bar rasulullah ka dauka bambancin nama akili yake gashi nan annabawa sun zo yanzu malam hafiz yake fada kowa tsibiri yazo wani iya abbar za a turo shi shikenan iya risala ta su a ran za ta kare da kuma wa'annan jama'a zai je wa Allah da su kuma zai tinkaho da su zai takaba wani iya taraba ne shine ma kamar wa kamar annabi Musa kenan shine ne gayya ake ta tinkaho ake takaba to ayoyin kabila biyu ake turo shi banu isra'ila da kibdawa iyalan kawai yazo amma bambancin afirifa matashi ne yazo matashi saurayi matashi matashi yana dan ina dan kayan sa yana nishadin sa ina shahadin sa dan shekara 63 gaba aka turo shi ga mutan abbare hada ma tarabar gaba daya ka kawo gongonar gaba daya sa mata Najeriya duka or African gaba daya or Asian gaba daya or duniyar gaba daya kai ma daidai yayi mata kadan yaya kawo aljanu duka hada da mutanen yayi masa daidai ta dau da mala'ikun hada su duka hada yaya annaba da manzanni ya ayyuhan nasu inna rasulullahi ilaykum jami'an ya ku mutane tun daga kan annabi Adam har zuwa annabi Isa inna rasulullahi ilaykum jami'a din ni annabi ku ne ina ba an da suke a sama ni annabi ku ne ina na kasa ina na gabas ni annabi ku ne ina wanda suka zo ni annabi ku ne ina wanda ba su zo ba ni annabi ku ne in ali yakuna lil alamin nazira ga dukkan wanda ba Allah ba ga annabin su ya ai kake mutan kake kamar mutane a kai ba Allah bane i ba Allah bane kai ba mutum bane kai ba mutum bane kai ba aljan bane kai ba aljan bane kai ba malaki bane kai ba malaki bane wai yaya kake abdu kuma yaya ba nake ba yaya yake yaya yake yanzu ba da yake ga mana sai kwana bai tubari tashi a koshe kai in mutum ne kai haka kai haka ya wada mana qul inna ma ana basharun mithlukum inna ma yuha akai abinda ba ka dashi ah wa ba arsalna min rasul illa bi lisani to a cikin manzaru ya yake mutum annabi sallallahu alaihi wasallam wa ba arsalna min rasul illa bi lisani gashi mutum a cikin mu kuma aljanu ya ba annabi su shine
mutum annabi ne ko bane annabin su annabi ne to a cikin siya yake a cikin malaiku ya yake a samaniya da ya yake a tabi ya yake da ya je al'arshi a ya yake da ya je mirajin a ya yake a ya yake a ya yake dubo ki bambancin a sashi wai ya imanin sa da Allah ba a tambaya ya imanin Allah da shi ba a tambaya zo ga kantsar imani a shar'an nabi ba mutum bane kawai ya imani a kace mun ba ba makhluquna bane kai imani ba dan ba wai ba kainatu kasantattu living thing ba kasantattu bane ko suka imani a ubangiji da yake fada innaka laminal mursalina na ratsai Allah kai manzo ne a a taisha shittu nafsi bi nafsi أن لا إله إلا أنا وأن محمدا رسولي ماذا يا إيمانك وأن هيك أجي كشيرت وأن محمدا رسولي أن محمد منزولي وأنا نيفا إيماني شيرة إثبات وأن منزولي أي وأن نيفا النبي كي ما كي أنا من أكل مثلا من أكل وصورة أن نباوا نعيرا أن نباوا يا كباتا ورتا هو أكباشي har yake fahari da ita wata kokoji aka bashi wani kuma sanda aka bashi wani kifi aka bashi wani ma'ida aka saukan masa ta kullu ma ta yi idan da awalina wa ayatan lika wa tuwa ta khair razikin ya dan abtu wani tisa ayatun bayyinatin aka bashi shi ne annabi Musa shi kuma tisa ayatun bayyinatin ayoyi guda tara sai da zai bayyana cewa annabi ne shi ina ne ayat dubu ina ne ina ne ayoyin qur'ani nawa ne 66666 wannan ne yake da aya 9 wannan ke da aya 66 ya zaka yi hada ya zaka hada wancan annabin wanne wanda yake tambayar ubangiji kana bacci tambaya yake kana bacci ko ko wannan mai bambanci a fili wanda Allah ke bashi labari oh la ta'khuzuhu sinatu wala nawm ba tambaya zakai ba kai zaka fada la ta'khuzuhu sinatun wala nawmun kaji yadda yake ko ko wancan nake za kai fatu yin mauta da wanda ko ko wanda Allah yake ga masa Allahu allazi yuhyi wa yumit taliqul sibai wa ja'ala lana sakana wa shamsa wal qamara husbana zalika taqdirul aziz al alim shi kake tambaya ko kuwa wanda yake tambaya sai sa aluna ka ne ruh قل الروح من امر ربي وما اوتيت من العلم الا قليلا هو انك شين روح الارواح محمد رسول الله وانا انما امره اذا اراد شيئا ان يقول له كن فيكون كك نيمان بامبانشي كك نيمان بامبانشي اي بامبانشي افيلي يكي وانا النبي سكتا كو تصايا في عباده كو سامي تشيتو كو سامي الجنه كو النبي كتا كو بيني تشيتان هنونا ايكي wani bambanci kake nema wanda kake nema yanzu da malam yake fada annabi ne da shedan baya kamar sa balle ya bude shi hasili ma da silin gashi ya daure shi ya daure shi har yau ina zuwa ziyara har gobe ina zuwa ziyara a yau ma sai izo ziyara a yanzu ma sai izo ziyara ka ganshi a mafarki ko ka ganshi a zahiri wa ma zalika ala llahi bi aziz haka yake ka duba bambancin fa a fili yanzu yake gaya maka matan annabi ce ta kaba ba ai matan matacce ne suke ta kaba ba nan ga rasulullah ana auren matan mutum ne da ransa to ba zai aure matar annabi an kai ba ya mutu in ya mutu bai samu shi mai ta kaba ba ba ga bare da ya mutu sai shi mai ta kaba to bai mutu ba da ya mutu da sai a raba gadar sa bai mutu ba mala kada ka bar shi an ci bai mutu ban dai a raba gadar ba haka bane a bai mutu ba hijira yayi izuwa ina izuwa kabar ya ba ma jin sa'a tambayi ulama'u ana kira sallah a kabar zo kuma ai sallah ko ba ka sani ba eh alhamdulillah fas'al ulama idza lam ta'lam fas'alu ahla az-zikr in kuntum la ta'lamun ba ma ubangida ba ubangidan duka ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله اموات بل حياء ان ربهم يرزقون فرحين بما اتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحق بهم الا خوف عليهم ولا هم يحزنون
wanda ba kai shi dan manzon Allah baya mutuwa malam ina kuma ga rasulullah ina ga habibullah ina ga nurul alwan ina ga kashiful asrar ina ga ziyatul mursalin al khayar ina ibn qulub muhammad rasulullah qutul arwah shine zai mutu in ya mutu kai kuma ka rayu haba dan uwa in babu shi kai kuma kana nan kai kuma wane ne kai me amfanin ka me za ka yi wa Allah me kai sa kai wa Allah me kake da shi ubon me kazo kai me yasa zaka sace a duniya me za ka yi wa Allah me amfanin ka gare ta me amfanin ka banda maula da wulakanci da kashi da tusa ba ka da amfanin komai me amfani ɗaya ne inda nabi waye inda nabi waye inda shi ko me yayi in yayi me yayi in yayi me yayi ko kana ne banza ka rudu kanka marayacin ya ayyanta nabi sa wallahi babu wannan shi ne abin da zuciya ta kamata ya gishiri da shi in har kana san Allah da rasulullah to ka komai sai shi ka ki komai sai annabi ya ake so ya ake so san zakai so in har ka bibi da san babanka da babaka kan annabi karya kake baka da imani in ka so ayyan ka fere manzon Allah karya kake baka da imani in ka so dangin ka fere rasulullahi wallahi karya kake baka da imani in ka so kasuwanci ka fere manzon Allah karya kake ba wasu manzon Allah bane kai idan ka so lafiya ka fere manzon Allah karya kake ba kai din ba wasu manzon Allah bane idan ka so gidaddajin ka fere rasulullahi wallahi tallahi ba wasu manzon Allah bane kai in ka so iyalan ka fere manzon Allah karya kake ba kai ba wasu rasulullahi bane in ka so me zace in ka so kasuwanci ko sha'anin ka ko duk abin da ka sani in ka fifita shi kan annabi wallahi wallahi karya kake kashi Allah ce to fata rabbus hatta ya ati Allah bi abdi saurara har matar ta ka so kai da rasulullahi ka fa son uban ka fi da manzon Allah ka fa son dan ka fi da manzon Allah saurare ni ina zuwa kai isa Allah ce ka saurara sai da hakkin mutum daya ta wanne matsayaci da ya gagara kutar tashi ta ina yanzu ce baya waiwayi kai sha girbir girbau kai kake waiwayi shi gani yake ta bayan sa kamar yake gani ta gaban sa abin da babu ma zai gaya maka balle ne akwai kai fa sai ka waiwaya sai ka waiwaya sai ka waiwaya zaka fada banda rasulullah banda habibullah banda nurul arwah banda kashiful asrar banda mutul zulumat muhammadur rasulullah shi dai ne tak ina safa babu mala ka dai ne yaudara kanka in zaka so annabi ka zo shi tsantsa wai sannan na baki ne tun masoyin baki makaryaci ne tashi dan ke dan iska ne kuma idan ka yi sabo wai kana san annabi ya isar maka kai din banza kai din gofi har kana san manzon Allah zaka yi sabo har masoyin manzon Allah baya jin kunyar rasulullah ko ba haka bane ai babban kauna ka zo mana da aiki na rasulullah in bakin ka na so maganka gaban karayi in bakin zuciyar ka na so bakin ka ifarta dan mutum da yake san annabi ya shuru kayya yake yaushe kai cuta kai shuru ka neman magani ba yaushe ne neman kudi ya shuru bai fada bai fahimi magani ba ko ya shuru me neman kudi ya je da hintar ne me neman magani ya je neman magani me neman aure ya je fara yana son wance ne me yasa ya fadi wannan bai fada rasulullahi ba ko ba gaskiya bane in kana san abu mu ji shi mu gan shi a jikin ka mu ji shi mu gan shi mu gan ka ka ne ka bi gwada ban rasulullah amma kana za kana iskanci ka ce masoyin annabi ne kai ƙarya kake ƙarya kake ƙarya kake ƙarya kake ƙarya kake ba na ce masoyin annabi baya zulubi ba a'a yene amma duk yadda zai baka sifar annabin a jikin sa haka yake kana san annabi ba ka san da a lokaci kana san annabi kana cutar iyayenka kana san annabi kana kawo wata mu'amalar banza wata babu ita shari'a ina kaunar annabi take ko akwai babu in ka sai annabi kai so maka shi tartar a jikin ka ku wata kira ko yana tsoro ni fa wallahi mu da tsoro ne mun ban kwana babu in za ka yi annabi kai in ba za ka ba kada Allah isa ba ka yi ba shi da bukatar ka ne za ka yi bas kai ne talaka محمد غني الأغنياء أشكرك على كل شيء كي تريد سكينة ما شيل وراء ودا
ذلك الجبال شم بعرها أيما الشمري دوات أميز كان يوزم زيلا جبايات هنا كان يواوا شيني من أنا كان يجاهلي شيني من قرآني كان يقعو تري شيء أنبا واما النبي لي أمان زني منزولي كان يمونا بانزا فسيه اللسان يمونا حال الجنان زكي الإرفاني عربي الأرباع نشي محمد رسول الله نحكي لشي الله ita mace kai baka annabi wannan kyakkyawan tataccen dan mai tsada aka baka karsa mai zaka ba tukunci kaza sansa izama abinda ma kake tunani har wani abu ka fuso ba manzon Allah ba har ana batun annabi ba kana tuna wani abu akan ka har ana gashi garin manzon Allah kana tuna kaza zai shi da manzon Allah kana doki aljoka sai ka zaro ja ka bayar wallahi tallahi ka bar kudin ka me zai yasu babu يا ake san annabi inda ake san annabi dukan kai ake ba annabi ba akwai da Allah kan san annabi amma mai mun kwatan kwace mana da Allah yake san rasulullahi ayyamas me Allah ya rake wa manzon Allah dan abin abinan Allah da bai ba manzon Allah ba da Allah mutan abbari ba kon ku dai nake tambayar ku hakkina ne kuma ku amsa min annabi ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu ko ba kon ku bane ni baba kon ku bane ni ne ba kon ku ne ko an san me Allah ya rage bai ba manzon Allah ba babu akwai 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 abin da yake na Allah ne ba na annabi ba kayan inda kaji Allah ba annabi a duk duniyar laya na kaji Allah ba annabi dan ba wa manzon Allah duka da i babu la ilaha illallah sai da muhammadur rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ko akwai ta babu ashhadu an la ilaha illallah sai wa ashhadu muhammadur rasulullah babu haqiqul la sai da haqiqul rasulullah babu izza sai da ya ci maka wallahi izzatu wal rasuli babu yarda da Allah sai da manzon Allah wallahu wa rasuluhu ahqu an yarduhu me bai ba rasulullahi ba haba jama'a sai mu zama babaye sai mu zama sa hankali ba haka bane akwai abin da bai bashi ba akwai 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 har tai maska ba kana kaba kausaini au adala kutare kishin ubangiji baya san shirka ko Allah ya san shirka wallahi sai ta annabi Allah baya gafarta ko in ya shirka da shi inna Allah la yaghfiru an yushrika bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida يدعون إلا إناثا ويدعون إلا شيئانا مريدا لعنه الله وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا ولأبلنهم ولأمنينهم ولأمرنهم فليبتكن آذانا نعم هل إذوا كرشي أما أكان بجاء أن أقوم بك شركة بوالله سين سين مكا كتلة كيشن ألا باسا شركة من تلك أولاما زالة سير أباني لش مثلا جيزاك شكا سيكاش تارا ألا دا النبي da ashar Allah la ilaha illallah ka bar shiga da kai musulunci ba me yasa sai ka sa wa ashhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam da la ilaha illallah ka bata karbu ba sai ka ta wa anna muhammadar rasulullah haka ne to ka shiga sallar babu annabi in gani wallahi ba sallah akwai sallah ba sallah bai tarayya ba je ka shiga aljannar ba annabi in gani so wa annabi ba annabi in gani me yasa tsantsar soyayya haba mutan abari haba mutan abbari duk gidajen ku ban ga an rubuta sai manzon Allah ba amma kaga ran hadda NRC a ciki koya gidana haba can sai ga wani hoto an sa wani wajen salon ne can babin salon ne nan hotel siyasa ne haka ake musu ya annabi ku yi hakuri fa ni abin da nake so so nake ga kowa ya hauka ci a kansa sai manzon Allah yau ko ba haka bai na tsore take ƴaƴan ku suna tambayar ka suna gaishe ka ba tambayar ka manzon Allah baka ji kunya ba kaurar annabi fotona ce a qur'ani take tai annabi aula bil mu'minina min anfusihim aula ga malamai nan tambaye su menene fasarar aula za su ga maka soyayya soyayya ba cancanta ba soyayya shine aula haka yake a tafsiri annabi aula bil mu'minina annabi ne mafi cancanta da mu'mini ya fi so fiye da kansa ba haka bane to na so ba soyayya ina ka ba soyayya
zaka fadi baka kira masoyinka ba zaka tashi baka kira masoyinka ba zaka yi bacci baka kira masoyinka ba zaka tashi baka kira masoyinka ba zaka tafi baka kira masoyinka ba ka zama baka kira masoyinka ba baka hira masoyinka da abokinka ba baka hira masoyinka da budurwarka ba baka hira abokinka ba baka hira danka ba ina kaunar take ba annabi ya ga mana man ahabba shay'an akasara min zikrihi sai manzon Allah sai kawai kai shiru ubangiji ya rike kunnanka ya murya tambaye ka ahabba ilaikum min Allahi wa rasulihi فتربصوا حتى ياتي لكم الله بأمري شان اكوي ابن ده كفصو فيه ده الله رمضان الله القراني كان زونه كاي كان كان مؤمن الى قولر قريا كان كان مؤمن بريك ان مؤمن ده كان نام ده تبع النبي ليه كو تبع النبي ليه اكاي كو ما تمشي ما سنتي تو ده قريا dan Allah ba gaskiya bane ko ba gaskiya bane ba ka da kudi zaka zo a baka kamera ka zo da kudi a baka kamera zo da kaurar ka ga karasa annabi ne ai ga masoyan tsofa firawa ne a gida amma kalluman dattawan Allah annaban suka ji suka fito in ba da su ba inda siyasa ne za su zo za su zo me yasa annaban suka fi so wanda ya fi san siyasa kuma ita zai zo ba zai zo wa annabin ba na ga muku kun koyar tsoro kanku da tsatawa ba ruwa na don tsoro annabi na ne kawai aka bada shine kawai aka bada shine kawai aka bada muje gaba wanda yake binta don ubanta za ta kare ƙarin tabbas kan suna cira ban nawa ne a garin ku itar kai ne ta kashe shi nawa ne koma ne cangagen hannu mushin duniya ne yaushe kaji masoyin manzon Allah ya dara sani babu nawa ne mai kudi a garin ku ya zama mushe dan iska ina kaji masoyin annabi yayi mushe babu ai ta bai nawa ne sarkin garin ku ya mutu ba kaho ba ta bai ba saboda bla saboda ya zabi mulkin duniya ka taba jin manzon Allah masoyin annabi yayi haka ba zai yi ba ba ƴan uwana abokaina ba za ku farka ba ba za ku farka ba in ba ku farka ba sai yaushe sai ku bari ƴan uwanku kanawa suna biki suna budiri dan rasulullahi amma a zo wajen fulanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan ki shi Usman dan podio amma a ce sai an tuna muku annabi dan Allah babu kunya a ciki dan Allah babu kunya babban kunya babban kunya ce babban kunya ce to ai kamata ya ce duk inda ka gaba fulata ne kan bin sa kan bin zamanin sa da rasulullahi haka ai kamata to wallahi san annabi ba a baki bane duk wanda ya ci a baki ne ƙarya ne وليس الحبيب على قول باللسان انما الحبيب الذي معك في البلاء مسوين هاشي قريا يكي زاجري كيدي يا جفتو نما زان الله سويا كاجين ده جيا مكا ا فتربص سوراري ني ان هكا ده وانا مسوين ده يفتي ني ان جي اوبنجي ني ده رسول الله ميسا الله يكي هدا كنسا ده رسول الله يا تكن قودا سبب اذن بك امسا منزان الله با روان الله دكاي با روان الله دكاي ba ruwan Allah da kai bara in taba muku kissa kwaya biyu dan lokacin da yayi man ne dai kwaya biyu duk darajar ibada babu kamar malaika babu kuma annabin da aka sa malaiku mabiya saboda Muhammadur Rasulullah gaskiya amma duk da haka ga malaika ya shiga bala'i ya rasa yadda zai yi Allah ya sa shi a cikin kurkuku ya matse ya zama kankani Jibril ya ganshi me kai ita shakata kaza ina cikin wannan ukuba nayi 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 Allah ya ki fitar da ni sai ce ai baka kama mai cin bane kawai sai ce ya Jibrilu babu asma'un ubangiji da na sani wanda ban kira da shi ba wallahi bai kula ni ba ike baka kira mai cin bane wallahi me zai kira ike ka kira sunan rasulullahi ka kira wallahi sai ce Allahumma bi muhammadin kifidi wallahi sai Allah ya watsa shi waje da ka san da shi kan shiru da ka san da shi kan shiru ya hau makerketa ike laifin da kai ne ma gafara kuma na kara ma daraja gurgurdar shekan da ka zauna a nan saboda ka kira shi kai kuma da za ka kama kafa bata mu hali ki fastalin in tantahir duka himmatun wala tantakil min dunihi illaka azamatun fa kullu biya in tuna huwa huwa humatun bada wa biqaul arad zulmun wa zulmatun ya sharaka al arja'u wa kash al karb ya allah baki tiki muhammad rasulullah sai ka daya ya kai da baban ka annabi adam baban mu gaba daya ya akai
fada Allahumma bi gurur falamma za ka shadar baddat lahumma sawatihi wa qala ma da hakum rabbukuma an hadhihi illa an takuna malaka wa takuna min al-khalidin ya daga da sai babun gaba dai suka bar jikin sa sai gashin zikita ba na hana ku kuci wannan yayin itaciyar ba qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana ana akin dayawa dan baka yi mana gafara ba fali ba aghfir lakum dan baka yi mana gafara ba tambaye ka fali ba aghfir lakum dan me za muku gafara me kuka yi mun sai riga itaciya ina allahumma bi muhammadin jibrili allahumma bi muhammadin jibrili allahumma bi muhammadin jibrili sallallahu alaihi wasallam ta allah dan annabi muhammad kai mun gafara sau uku ya fara allah yace bazai shiru fatalaqa adam yaradihi kalimatin fataba alaihi innahu huwa tawwabur rahim allah ya sauki rutuban sa gaba daya yi masa gafara dan me saboda rasulullah ɗan uwana ni da ku muka san wannan me tun kafa mu me ga darabun ba manzon Allah ba akwai manji inda malaika yayi ya sha manji inda uban halitta yayi ya sha ni da ku me zamu mu sha shiru zamu yi ko zauna zamu yi wannan baban Allah sallallahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shine ne kan shine ne kan wanda kadai Allah ya gama zaben sa har ma da Allah faɗa masa cewa fa inta wallau in ko ma ya kika karbare kiran naka kyare su fa qul hasbi Allah kace ni na yadda kai annabi ne kuma na isa maka ni ko dubi shafe su amma dade hakurin annabi yace a wannan annabin shi ya ceto mu dan shi aka karbe mu dan shi aka bar ibadan mu dan shi Allah ke son mu dan shi ake yayin mu dan shi Allah ya dauka mu dan shi Allah yake ga mana kuntum khairu ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah dan wa dan Muhammadur Rasulullah in ba da shi bai za mu samu wannan in ba da shi bai za mu samu wannan dan shi da mana waka zalika da Allah ku ummatan wasadan litakunu shuhada 'ala an-nas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida dan shi yake ga mana wannan dan wannan muka zama ummatun mudlibatun wa rabbun ghafur kun manta alƙalami yana rubutu akan lauhul mahfuz dan al'umma da yazo sai ce wannan adulmetar da ita ruwa wannan ababbake ta abuta wannan ta zama dukkanin ta burai wannan duk ta zama alade wannan kuma dukkan ta tsine mata albarka ba ta taba ruwa ba yana zuwa alƙalami akan al'ummar annabi Allah da imar tsaba sai da aka ta sai shekar 40 yana makarkata alƙalami fasqun fa'lam annaka taktubu ala khairul umam Nasu ya alƙalami hattara ka sani kana rubutu ne akan zababbin al'umma ummatu Muhammadur Rasulullah shine sai yake ce guda biyar tsage tsar kuma za aka tu me zan rubuta sai ubangi ta faƙada alƙalta lalle kai hankali ya alƙalami tambaye ni me za ka rubuta haka aka da Jibrilu Allah ya ce masa ya Jibril ka je ka ce da manzon Allah sallama ya je yi wa'azi yadda ya muhammad ce in ka kara zan shafe ka jibril fa ta ya muhammad Allah ce wallahi in ka kara sai na shafe ka sama kakkata ya ilahi me ne ce muhammad zaka kira zigidin ni ba bana kiran sa haka mala ni na yi shi ni na zabe shi ni na bibita shi ni na lalata shi ni na dauka shi ni na bibita shi ni na soyayya da shi na amintar da shi bana kiran sa haka tsar sai kai ya jibrilu sai kai sai me zan ce kace ya mai kyau da lillibi ko ka tashi ka dan yi gargadi kyau gaba kika ce musu ya ayyuhal mudassir qum fa anzir wa rabbaka fakabbir ka koya musu yake girman ubangiji mana wasiyabaka fadashir oh ya dan gayi koya musu kwalliya sallallahu alaihi wasallam wani da fahajjar baka taba fuskantar gunki baka ya musu ba kyau ka je ka ce masa ya wani ka ja ishafe ka kan sannan bai kara ba Allah ce je kawai dan masoyi ce mai zanci kace ya ayyuhal muzammil ya mai kyau da nake gudu
kuma daila illa kalila in ka so ka tsaya da dare ka zo ka dan kida awen kos ko ka dan yi fikici yesa shi dan gai ya ubangiji a anta bi nafsika an qasamta li muhammadin kace innaka la min al mursalin kace zan ga amma dan gidari can kare na sai ya muhammad ce wallahi zan shafika in kare kace masa nayi ni ubangiji nace anta qulahu yasin in kare kace ubangiji yace kace masa ya kwandagan soyayyar zuciyar ubangiji wani qur'an al-hakim Allah ya nazara qur'an tare hikima dan ya zo daga bakin ka innaka Allah ya rantse da kai da mai al-mursalin ka cikin zababbun mamzani ala sada mustaqim kowar turba ta annaba ya baje ta yahudancin babu kiristancin babu budarzum din babu hayya sulaiman din babu wace sai ta ka tak wace ce ita siradu muhammadur rasulullah ka dare ga masa inna dinan inda lahi babu addini sai nasa ina addinin manna musa ce ta yarda wafani musliman wa alhikini ana musa ja tukti ne ko ana awwalul mu'minina ana bin ja ma kana bin yahudiyan walakin kana hanifan musliman sun da musulmai ta magana gaskiya ta ake ta ne rana ki haba abutan abbari sai ku bare ni sai ku bare ni in ka ji ana kuwa annabi aka fada in ka ji ana biki ta annabi ake yi in ka ji ana munna ta annabi ake yi mun waye mun daina shashanci babu abin da yake in ba rasulullahi ba babu abin da kawo in ba manzon Allah ba ba abin bindi in ba rasulullahi ba ba abin tabbaya in ba rasulullahi ba babu abin katara in ba manzon Allah ba babu abin sani in ba manzon Allah ba ko malami ka je karatu da ga ba girman annabi kan ka sake zuwa na ga muku ba ni tsoro ne babu a raina wallahi in zan zo ka tugurin ka so biyar bagan annabi ba annabi wallahi na dena zuwa karatun na kare ba amfani an ba ganin annabi me za ka ga naji ka ga sallah naji ka ga yin azumi ka ga yin zakka ka ga yin haji ka ga yin mu'amala to za ka riga bina da reshe ba ka zo min da tushe ba wa ituli ahwal al qiyamah hubahu fa hasbi fali minhu malazum wa malja'u shi ne ke tanaji shi ne burina ba a wasa da annabi ba a dora wani a kansa ba a faɗar wani a ce ya yi kama da shi ba a kawo matsara duk ɗa na gardan halali ya san uban gidansa ne ya fi uban kowa duk isar wani uban wani bai kai uban ka ba ai ko ya kai ya kai ai wanda ya haife ka shi ne uba Allah zai tambaye ka wancan uban duk wani mai daraja bayan nawa yake ni annabi da sani ta tasa nake ni kuma wajen Allah na galiba ban ga kamatarsa ba na yi nutso na farka ban ga kamar manzon Allah ba na bi ta na rai ka ban ji kamar irin ta sasa ba shekara da habibin kuma khalilun kuma aminun kuma zakirin kuma arifin shekara da wanda ya nashi ubangiji na dan ban ga Allah ce ga sakatare na ba sai rasulullah sallallahu alaihi wasallam haba mutan abbari haba mutan abbari da haka za mu tafi taron kuwa za ku iya za ku iya za ku iya wani ciniki ne daga an tashi wallahi baya maimaita kansa kasuwancin manzon Allah baya dawowa in ya fara ko baya karewa duk mai daraja da shi ke kaiwa duk matsiyaci da kinsa ya tsinantu duk mai tunani da manzon Allah yake tsayawa duk wani tuna wani kuma zai azabtu lokaci ne ka imara dan shaura dan shaura to amma muna tanin fitan ne kun ga komawa zani na'am ai gida zamu kai ku kome hanya a ai mai dan shaura mun tina so nake dan tsaya nan zan kuma zan yi wata kwana ne na'am dan shaura mun ki goma shi daya a abinda yake tafe muna taron ayyamul muhammadiyya ni da gangan ma nace zan yi awa daya akan nan malam mamu da mun gansa a ciki ko mutun daya bai je mana ba mun yi hawan taku tar manzon Allah ko mutun daya bai je mana ba mun yi kwana hudu muna bikin manzon Allah ba mu ga ko mutun daya daga nan ba gaskiya ne dan ba mu hada ko annabi me zai hada mu me alakar mu me hada mu kai da annabi ba da ke takama me hada ko da manzon Allah
shi kana ya hada mu in ba dan bazan Allah bane Allah zai da kai mummunan fasa mummunan wafi dole ka ga hakuranka ai akwai hakuri haka yake abin da ya hada mu da Allah rasulullah sallallahu alaihi wasallam mu ba mu san shi ba mu san ina yake ba mu san me yake cewa ba mu san me yake so ba waye ga mana da shi Why am I a sheep? Why am I a sheep? Why am I a bumpy? Why am I a bumbotani? Why am I a bass at Tarija? Why am I a bass at Kisha? One day I am the Allah Muhammad Rasulullah. One a cousin in the Hankali came to her. They in the head of Allah, a cousin of a man. One day is an Allah. She can't say Allah. Har annabawa Allah ya kalubalance su. Har ranar da ke zai ta zo. Ai aka ne ko? Ga ranar kiyama nan za ta zo. Allah ya kyale kowa. Duk wani mai isa wallahi Allah ya banza da shi. Duk wani mai isa da kita ya san wallahi Allah ya banza da shi. Ku ka ake halitta. Ya ake ta Allah ya kyale kowa. Kawai ake ta ɗaya yake. Ɗayan da ba ta na biyu. Dan Abdu ka fi gaban kirga daga Allah sai kai ba wani sai da kai kuma sai wa ka fi gaban wannan zurfaffe nitsatse cikakke da ka fi gaban awo ko a aura shi da mizani ko wuta ko aljanna banda rasulul malahi muhammad rasulullahi abokan rabani kai ka dai da lokacin lokaci yadda ka juya haka Allah yake so yadda tsaya ka zo yau dan Abdu ya zo kiyama ta tashi ikitara mata sa'atu wa shaqal wa zaga wata muhammadur rasulullah to kiyamar tashi mai aiki yayi aiki muhammadur rasulullah kai kadai arhawa na ubangiji wallahi wallahi halakal insan allahu bayan ga bayanan halitta nan muhammadur rasulullah kai fi na rabbani wuyarta babu washi kai kadai ne babu washi in an kikara sai ka kai kowa a gari ne masa ake amma annabi fa amma annabi fa amma annabi fa ga kiyaman nan a je wajen ubangiji akwai wanda ya isa su ce su san ubangiji sun isa su je gindin alashi sun isa malam malam in ka ga ki gudu bai gudu ba me ga sa gudu ba yana zuwa ba in sa gudu zo ki gudu sai ya gudu eh gudu zai ai to goddo wani hebi marori to goddo bu ai sai maraci kaje ai ba ka bane ga gindin da ashin nan a je mara waye sai je babu wanda ake jira din shi kare ake jira in ga zo duk kuma sai an yi idan ya rosa al'arshi tana makyakyata ubangiji da yake faɗa mata nutsu ita ce ya zan yi nutsu me yake gare ki ai sai na rasulullahi ne a gindina su ce nan leko kai kaba kai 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 karkarwa ya rasulullah zai ji ku zaki haba ya masoyina ya abun sona ya rarrashi ya abun shagabata annabi ba badu me yake wada ya jere lakhira tattuhu ce wa yake haske ta sai shi tak muhammadur rasulullah sai miki ta menene ce rana ta wahala ce rasulullah ga kujera nan zauna kujerar zinari ita kadai ce a kiyama akan munbar ta mutum daya ce tak akwai mutum dayan da ita tantanta matantanti ya tantanta wanne kace sai lazumin Allah wai lazumin Allah inna lahu malaikatahu yusalluna kaji lazumin Allah ya ayi wallazina amanu sallu alaihi shi kare ne sai zauna in ba shi ba ba wanda ya sai zauna sai shi kare ila ka rabiu ila ka rabiu ila ka rabiu Allahu akbar laysa muhammadun fi sakirin dukkan man Allah bai sai annabi yawo bane ko ya bada haba mutan abbai da me za mu zo muku me kuce so me alkulanku Wai wace cinku wai gatanku wai rahamarku wai ne baku wai tsiranku wai mutuncinku wai rahamarku an mu so rasulullahi ba me za mu so za mu so to kun ji gwalin ma yau mulki ba kowa a kas dama a kan buraka kowa shi kai namu da annabi da mala'iku 70,000 a bayansa
kowa ina makale makale na bu na budawa kowa shi kadai kunji sarautar Allah ne wannan mu kirari ta ko daidai dan Abdu santar dan Aminu da Abdullahi kai kadai na kashe kowa na wasa kai kadai annabi inda annabi ya miƙe mai daraja dan mai daraja uban mai daraja idan mai daraja idan kai zo ka tashi kai kafa da akaji kai kai akaji kai ta iya akai ya abakin ka akaji abakin ka akaji abun ka aka gani abun ka aka bi abun ka aka sanni ne kare nake ta kai kare nake ta yau ga la ilaha illa ana idan mai muhammadu in ba ni ba jama'a wa hada shirka Allah baka Allah Allah haba yan uwa haba yan uwa yau sai za ku farka kuna bacci ne kuna bacci gari beki ku meke gari ya waye wanda yi bacci wallahi zai ga bacci a idan sa tutar manzan Allah cike faradawa in ka bari ta shike wallahi fala tanumanna illa nafsi kanka zargi kowa sai kanka mun gode da ke maka lawa rasulullahi muke ne ba rasulullahi muke ne ba shi kare ne binnin mu shi kare ne binnin mu shi kadai ne tauzar mu shi kadai ne furkan mu shi kadai ne nishadin mu inda ba sa ranka kakkabiyo mu Allah za mu kunya taka gaskiya baba tafiya da jahili dukkanin mu almajirai ne baba tafiya da mai san kai annabi ne ya riki bilal makkah baba tafiya da matujubin ƙarya wanda bai san Allah ɗaya bane Allah ɗaya ne tak ba a raba mai iskanci annabi yayi baka isa kace ba kai ba yaje kar kai dan ubanka baka isa kace ba ba shakka ba shakka Allah ba shakka a gaske muka rike manzon Allah ba da wasa ba da an kallau mafa inda lauma igrahu me zargi kai tai sosai tunda annabi yana so muna so ba shakka za ku iya za ku iya za ku iya za ku iya in kuka kasa fa Allah ya tsi na dan uwan ku ne ni ba flata ni na shigo cikin dan uwa na ne nake murna da ku ku shigo ku ji ni'imar da nake ji ta rasulullah sai nake jin haushi kamar in kama ku in tuku ku ku tashi ku da mazan ku tashi ni yayin mazan Allah qawlu ataqul adab to kaji fa dan mutumin da ya samu mazan Allah yabo wallahi dan wuta ne akwai ja duk kuma ne samu mazan Allah ya rike ya tsira ka ku da yawa duk ɗan dalika ko ba ka bane duk ɗan da ba dalike na gaske ko yi ike da shehunan dalika shi ibrahim ta ce fa in tasaludi an habibi wa sayyidi fa da habibullahi baldayu ba wa ba ta kuma fa lati kai kaya ma kai ko mai farinka shi ya ce mun takamarsa annabi kai ne taka kai kuma fa kai ne taka shi yace takamasa manzon Allah bai sha ba bai sha ba bai kai ba kai kuma ne me za kai da me za kai kai kam abun Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sai ne wannan Allah kuma aiki ni ba ya ci ta haka sai الحدام من رسول الله الله يكون يسا سان النبي اللي عجل مو الله يكاري مسابة مسا الله يكون حدام أشفق على محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم مع السلام الله كاري سيري نوان قال الله لا باب شاورا يو كوا إكان تفاتيها قبا أليد وقوم شاء لها دي رسول الله صلى الله عليه وسلم